A wannan zamani, guda daga cikin hanyoyin da ake amfani da su wajen damfarar mutane wanda kuma yake ci musu tuwo a ƙwarya ita ce yin amfani da fasahar AI wajen kwaikwayon muryar mutane. Wani ka iya kiranka da murya irin ta ɗan uwanka ko abokinka, yana roƙonka da ka taimaka masa da gaggawa ta hanyar tura masa kuɗaɗe, saboda muryar ta yi kama da ta wanda ka sani, za ka iya yarda tare da amincewa, alhali kuwa ba shi ba ne ba. Fasaha aka yi amfani da ita wajen yaudararka. Wannan hanya ta jawo asarar kuɗaɗe masu tarin yawa ga mutane a shekarar 2026. Haka kuma, akwai wata dabara da ake amfani da ita ta neman a zuba jari na bogi. Za ka ga wasu shafuka da wasu applications ko app kamar yadda aka fi sani, suna tallata cewa idan ka zuba kuɗi kaɗan za ka samu riba mai tarin yawa cikin ƙanƙanin lokaci. Za kuma su nuna maka hotunan mutane da suke cewa sun ci riba tsababa, suna shaida maka abin da ba gaskiya ba ne, har ma su sa ka ji kamar ka samu wata dama ce. Amma da zarar ka saka kuɗinka sai komai ya ɓace, ba za ka sake jin ɗuriyarsu ba. Wannan dabara ta yaudari mutane da dama, musamman waɗanda suke neman hanyoyin samun ƙarin kuɗaɗen shiga. Wata hanya kuma ita ce ta damfara wajen yin amfani da salon soyayya a shafukan sada zumunta na zamani. 'Yan damfarar suna ƙirƙirar asusun bogi, sannan a fara hira da mutane suna nuna kulawa da soyayya har sai sun samu amincewa. Bayan an tabbatar da cewa an shawo kan mutum, sai a fara kawo labaran ƙarya kamar irin na matsaloli da kuma buƙatar taimako. Daga nan sai a nemi kuɗi. Abin takaicin dai shi ne yadda mutane da dama suka rasa maƙudan kuɗaɗe masu yawa saboda irin wannan dabara. Akwai kuma wata hanya da ake kira phishing, wacce take ɗaya daga cikin masu hatsari. Ana iya tura maka saƙo ta email ɗinka ko kuma saƙon karta-kwana wato SMS a waya da ke ɗauke da wani link. Ana cewa daga banki ne ko wani kamfani da kake mu'amala da shi. Amma fa da zarar ka danna wannan link ɗin, zai kai ka wani shafi mai kama da na gaske, inda za su buƙaci ka saka bayananka kamar irin su password ko kuma bayanan ATM card ɗinka na banki. Da zarar ka saka waɗannan bayanai fa 'yan damfara za su iya amfani da su wajen sace maka kuɗi. A Najeriya kuma, musamman a harkar POS da kuma bankuna, ana yawan samun damfara ta fake alert. Wani zai kira ka yana cewa ya yi kuskuren tura maka kuɗi, ko kuma ka ga saƙon shigowar kuɗi a wayarka wanda a zahiri ba na gaskiya ba ne. Sai su roƙe ka da ka mayar da waɗannan kuɗaɗe, alhali kuwa ba wanda ya tura maka komai. Idan ka yi gaggawar mai da wannan kuɗi, ka yi asarar kuɗinka kenan. Haka kuma akwai damfara wadda ake yi ta aiki ko kuma ta neman aiki. Za su gaya maka cewa ka samu aiki, amma kafin ka fara sai ka biya wasu kuɗaɗe kamar na registration ko kuma training. Saboda buƙatar aiki sai ka ga mutane da dama suna biya, amma daga nan sai a rasa waɗanda suka karɓi waɗannan kuɗaɗe. Aikin kuma babu shi babu dalilinsa. Wannan ma ya jawo asara da dama a shekarar 2026. A ɓangaren cryptocurrency kuwa, damfara ta ƙara yawa matuƙa gaya a cikin shekarar nan ta 2026. 'Yan damfarar dai suna ƙirƙirar fake trading platforms, wato manhajoji na bogi na kasuwanci, ko su yi alƙawarin cewa idan ka tura musu crypto za ka samu ninki biyu. Wasu ma suna amfani da sunayen manyan mutane ko kamfanoni domin su yaudari mutane, amma dai a ƙarshe duk yaudara ce kawai, babu wani wanda zai baka wani abu. Domin kare kanka daga duk waɗannan hanyoyi, yana da matuƙar amfani ka zama mai taka tsantsan. Kada ka yarda da duk wani abu da yake alƙawarin samu